Wato idan aka ce akwai ranar da za ta zo a faɗin duniya a ce yau ga wata ƙasa tana ma shugaban ƙasar Amurka barazana na hallaka shi, har ta kai ga tsoro ya kama shi an yi smuggling ɗin shi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, gaskiya ina ɗaya daga cikin waɗanda za su ƙaryata wannan labari. Amma kuma abin mamaki sai ga shi ya faru, muna gani da idanuwanmu, gaskiya ta bayyana game da yadda shugaban ƙasar Amurka ya tsere daga ƙasar Turkey bayan ƙasar Iran ta yi barazanar hallaka shi. Ana nan ana ci gaba da taƙaddama da cece-kuce a kan batun buɗe Strait of Hormuz tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Bayan raɗe-raɗin halin da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran yake ciki Mustapha Khamenei na cewa yana gab da rasa rayuwarsa sakamakon injury da ya sassamu a lokacin da aka yi farmakin da aka hallaka mahaifinsa, to wannan dai taƙaddama da cece-kuce ta zo ƙarshe bayan ya yi sababbin naɗe-naɗe. Ɗaya daga cikin sanatoci a ƙasar Amurka Chris Murphy ya fito ya faɗi gaskiya cewa kullum ranar duniya ƙasar Amurka tana yin rashin nasara ne ƙasar Iran tana ƙara nasara. Saboda haka a shirye yake goyi bayan dukkan wata irin yarjejeniya da za a ƙulla da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, ko da kuwa wannan yarjejeniyar ƙasar Iran ce za ta yi nasara. A gurguje waɗannan su ne abubuwan da zan ɗan yi tsokaci a kansu a cikin wannan bidiyo. Wato kamar yadda na ce muku, idan aka ce min akwai lokacin da za a zo yau ga shi ana saɓani tsakanin ƙasar Amurka da wata ƙasa, har ta kai ga wannan ƙasa tana yin barazanar hallaka shugaban ƙasar Amurka, har shugaban ƙasar Amurka ya fara bin hanyoyin neman ceton ransa, ko kuma a yi smuggling ɗin shi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa saboda kar a farmake shi ya rasa rayuwarsa, zan ce ƙarya ce wannan maganar ba za ta yiwu ba a irin girma da izzar ƙasar Amurka da ni nake gani a idanuwana. Gaskiyar magana wannan yaƙi ya tona asirai da dama a faɗin duniya da aka daɗe ana yi ma mutane ƙarya a kansu. Ya tona asiran zallar makamai da ake ikirarin cewa duniya ta mallaka. Ya tona asiran ƙarfin air defense system da garkuwar sararin samaniya da ake cewa ana da su. Zance na gaskiya, yadda mu kanmu muke kallon tsabar ci gaba da aka samu a ilimin kimiyya da fasaha da harkar kayan yaƙe-yaƙe na zamani, wannan yaƙin duka duk ya ƙaryata komai da komai, don mun gano ashe duka abubuwan da ake cewa an mallaka, wallahi jama'a kawai labari ne na fatar baki da kambamawa da ƙoƙarin maida wata ƙasa kamar ƙasar da kawai babu wani mutum da zai iya nasara a kanta a faɗin duniya. Honestly ni kaina dai a yadda nake ganin ƙasar Amurka ƙasa ce mai matuƙar ci gaba ta ɗaya a faɗin duniya, da irin abubuwan da za ka ji an ce an ƙera abu kaza zai iya kaza zai iya kaza. To wallahi jama'a ni dai yanzu a ƙarshe na gano ashe duk waɗannan abubuwa labarai ne kawai na ƙoƙarin girmama ƙasar Amurka. Amma duk waɗannan abubuwa da ake tunanin duniya ta kai matakinsu wallahi duk ƙarya ne, babu abin da ta kai. Akwai sauran tafiya a gaban mutane sosai, musamman a harkar yaƙe-yaƙe. Jama'a yadda za ku ji an ce akwai air defense system, akwai makami nau'i kaza, akwai harkar jamin, akwai kaza da kaza. Kai ka ɗauka yau idan faɗa ya haɗa ƙasar Amurka da wata ƙasa, irin yadda za ka zo ka ga an fara amfani da wasu technology na zamani na kayan yaƙe-yaƙe an murƙushe wannan ƙasar, za ka ɗauka abin ba zai ɗauki tsawon lokaci ba. Amma sai ga shi wannan yaƙin ya zo ya exposing ɗin duka makaman da ake ikirari. Yanzu hatta irin makaman da ƙasar Amurka take ikirarin tana da su, irin su Tomahawk missile da duk wasu missile da take cewa ta ƙera, wai duk ina suke ne? Ni na ga duk sun kasa yin effect ɗin da ake tunanin za su yi a fagen yaƙi, babu. Duk wani intelligence da muna da kaza da za mu yi kaza, wai ina suke ne? Duk babu. Waɗannan air defense system ɗin da ake ikirarin cewa babu kamar su a faɗin duniya, hasali lokacin ba a taɓa gwada su ba. Wallahi jama'a cewa ake babu wani makami da za a iya harbawa a dukkan ƙasar da aka sanya mata waɗannan garkuwa. Ƙasar Yahudu ce ƙasa ɗaya tilo a faɗin duniya da aka ba ta air defense system kusan kala uku. Aka shirya su layers by layers a sararin samaniyar ƙasar Yahudu. Ita kanta ƙasar Yahudu tana ikirarin cewa babu wani makami da za a iya harbowa da zai iya penetrating ɗin waɗannan air defense system ɗin ya sauka a ƙasarta. Amma jama'a sai ga shi ashe duk labarin nan ƙarya ne, ashe duk waɗannan kayan yaƙi dakwais ne kawai, suna da weakness na ƙarshen da ba a tsammani, ko kuma Iran ɗin ce ta gano hanyar weakness ɗinsu, ko ko dama tun asali ba su da ƙarkon da ake tunanin cewa suna da shi, shi ne abin da muke so mu gane a nan guraren. Domin ku duba fa David Ceiling, Arrow 3, Iron Dome duka waɗannan in kuka ji irin
ƙarfin da ake ba su a harkar kakkaɓo makamai, Patriot, duk shirmen banza da wofi ne. Babu wanda ba a shirya a ƙasar Yahudu ba, amma haka aka riƙa rugurguza ƙasar Yahudu. To ita kanta uwar gijiya, uwar tafiya shugaban ƙera makaman, ku duba sansanin sojojinta yadda aka rinƙa rugurguza shi. In ma misali za mu yi tunanin, dan akwai masu irin wannan tunanin, irin a ce to ta iya yiwuwa hikima take yi ta saida ma wasu ƙasashe fake, ita kuma ta ƙera asalin original. To original kuma sai su kasa aiki akan sansanoninta, duk ga sansanonin nan an babbaje su, sojoji sun mummutu, ɗarurruka sun yi rauni. To kenan dai duk dai waɗannan iya defense system da ake bada labari, wallahi jama'a na gano a ƙarshe duk ƙaryar banza da wofi ce. Duk wasu kayayyakin yaƙi da ake tunanin mutanen nan suna da shi ko za su iya kaza, wallahi jama'a duk labari ne. Dan ina muku rantsuwa da Allah, yau da akwai wani makami ko ta hikima da ƙasar Amurka za ta yi amfani da ita akan ƙasar Iran ta yi nasara a yaƙin nan, ina tabbatar muku da ba a kawo yanzu ba, da yanzu an gama wannan yaƙi sun kama gabansu. Saboda haka duka waɗannan abubuwa da ake ikirari wallahi ba gaskiya ba ne. Saboda haka maganar da ake cewa wai a shugaban ƙasar Amurka daga ƙasar Turkey an yi smuggle ɗin shi, wallahi wannan labari yanzu haka ya tabbata gaskiya. Idan kuka bibiyi kowace kafa, duk wata kafa da ka sani in dai babba ce, za ka ga wannan labarin shi yake trending a safiyar yau. Lokacin da ake zaman NATO summit a Ankara a ƙasar Turkey, wato ƙasar Iran a lokacin su kuma suna can suna jimami jana'izar shugaban juyin jihalin su Ayatollah Ali Khamenei, wanda a wannan lokaci al'ummar ƙasar Iran suka yi ta kira da a ɗauki matakin ɗaukan fansa akan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a hallaka shi, wanda ƙasar Iran a wannan lokaci ta lashe takobi har ma ta sa wasu maƙudan kuɗaɗe akan wanda suka yi nasarar a kawar da shi. Wannan lokaci ashe shugaban ƙasar Amurka ya matuƙar tsorata, ya firgita sosai, ya fahimci cewa fa da gaske ma za a iya kai mai farmaki a hallaka shi, wanda a wannan lokaci aka ce ya je Turkey ne a cikin sabon jirgin da ƙasar Qatar suka ba shi. Daga baya aka ce ai wannan jirgi bai da cikakken tsaro, saboda haka akwai buƙatar sai an kawo tsohon Air Force One na ƙasar Amurka wanda shugaban ƙasa yake yawo a cikinsa, an ɗauki shugaban ƙasa an mai da shi ƙasar Amurka. To wani abin mamaki, ashe shi kanshi Air Force One ɗin da aka ɗauko tsohuwa a cikin shi aka ɗauki shugaban ƙasar Amurka aka mai da shi ƙasar Amurka ba, smuggling ɗin shi aka yi a jirgin yaƙi C-32 aka tafi da shi ƙasar Amurka, saboda shi kanshi wannan tsohon jirgin na ƙasar Amurka Air Force One da yake ɗaukar shugaban ƙasa, shi ma ana tunanin za a iya kai mai farmaki, saboda haka aka yi smuggling ɗin shi a jirgin C-32 aka fitar da shi daga ƙasar Turkey aka tseratar da shi zuwa ƙasar Amurka. To wannan abu ya ba duniya mamaki, ana ta mamaki da ta'ajibi. Yau ga shi an kai matakin da shugaban ƙasar Amurka ake ma barazanar hallakawa, har ana ƙumbiya a yi smuggling ɗin shi daga wata ƙasa a fitar da shi, wanda wannan yake nuna an zo wata sabuwar era a faɗin duniya. Ina jin a da in aka ce maka ma za a iya kai ma wani babban mutum hari a ƙasar Amurka, irin tunanin me zai biyo baya na consequences za ka ga kamar ba zai yiwu. To yanzu ba ma wani mutum ba, shugaban ƙasa kacokan, ku duba yadda ake tseratar da rayuwarsa cikin hikima, saboda ana jin tsoron barazanar da ake masa. Wannan ya ƙara nuna gazawa da wallan ƙasar Amurka da rashin izzar da ake tunanin tana da shi a faɗin duniya. Saboda haka duk wani tsoro a yanzu kaso 100 kusan kashi 60 zuwa 70 ya fita a zukatan mutane, biyo bayan abubuwan da suke faruwa. A lokacin hawa ta barazana ya yi, in ba ku manta ba, yake cewa ai idan ƙasar Iran ta kuskura ta hallaka shi, ya ba da umarni a yi kace-kace daga wannan ƙasar, relentless a yi ta kai hari har sai an tabbata an shafa dukkan wani abu da yake na civilization ne a cikin wannan ƙasa. Amma daga baya mahukunta suka fito suka face wannan labari na shugaban ƙasar Amurka labarin shata ne kawai, labari ne na fatar baki. Babu wata doka a ƙasar Amurka da ta ce shugaban ƙasa bayan mutuwarsa in ya ba da umarni a bi. A'a, a yau in kana shugaban ƙasa da ka mutu, daga lokacin duk wani umarni naka ya tsaya, babu wani umarni naka da za a aiki da shi ko wata wasiya da za ka rubuta ka ce a bauta ƙasa wani abu, illa iyaka sai dai a jira shugaban ƙasar da ya taken over shi ne za a amfani da decision ɗin shi a abu umarninsa. Amma kai dai naka umarnin wannan labari ya wuce, wanda wannan shugaba a lokacin ya ji kunya da yi wannan magana, abin da kuma ya faru kenan. In ba ku manta ba, mun zo mun hakaito muku wannan labari. To jama'a, wannan shi ne a wannan fanni. Sai kuma a fannin Strait of Hormuz, tun da dai yaƙi ya gagara nasara, an koma wasa. Yanzu abin ya koma wasa da raha, shirme da bankaura. Kun san yanzu mutanen nan suna cikin kai hari suka dakata, suka ce ai Iran ta roƙe su za a zo a yi sulhu, za su buɗe Strait of Hormuz ran Monday. To ina jin kusan Monday ta biyu kenan ake tankara, dai Monday nan ina jin bata zo ba har yau. Iran tana nan tana maganar ba za ta buɗe Strait of Hormuz ba
sai an biya mata bukatunta. Bukatunta sun haɗa da cire naval blockade ɗin ƙasar Amurka, sakin mata frozen asset, biyan ta diyya na ɓannar da aka yi mata a wannan yaƙi, da cire mata takunkumai kala-kala da aka zo aka ƙaƙaba mata na son zuciya. Sai gashi shi kuma shugaban ƙasar Amurka yana cewa to su ma fa sai an biya su diyya. Su ma fa sun yi asara na sojoji, sun yi asara na dukiya, kai duk yaƙe-yaƙen da aka yi a Gabas ta Tsakiya ma, a ƙasar Yemen, a ƙasar Lebanon, a ƙasar Palestine, duk wai Iran ce take da alhaki, saboda haka ita ma sai ta biya diyya. Jama'a ku ji wata magana fa, kun ga sai a ce yaƙi ya koma wasan yara kenan. Su ma sun rasa sojoji a Gabas ta Tsakiya, sai an biya su diyya. Na ce to fa, to ina ganin dai lamarin nan dai ya koma wasan yara, comedy kenan, tunda dai ga abin da wannan oga ya fara magana a kai bayan an zo ana wannan maganar yarjejeniya. Kuma wani abu da zai baku mamaki, ita wannan yarjejeniya da ake cewa ana yi yanzu, da shugaban ƙasar Amurka yake cewa an kusa kammala ta, jama'a su fa Iran sun ce ba ma maganar tattaunawa tsakaninsu da Amurka gaba da gaba har yau. Har yanzu 'yan tsakiya ne, a ji ta bakinmu a ji ta bakinsa, amma a so ma a haɗa a tattauna a tsakiya babu wannan magana. Kun ga labari ya fara zama shiririta da wasa kenan. Amma dai dama already mun samu labarin cewa idan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya samu dama, mutanen da suka buɗe masa Strait of Hormuz ya dawo normal, to ya daina maganar yaƙe-yaƙe, ya daina maganar karɓan uranium, an daina maganar deal, kawai zai tattara ina shi ya tsere, yaƙi ya ƙare kenan. Haka muka samu labari, kuma da wuya in ba haka bane zai faru. To wannan shi ne. Sai kuma ɓangaren Chris Murphy, ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar Amurka, ya fito ya yi bayani, ya ce fa wannan yaƙi jama'a ba nasara a cikinsa, al'ummar ƙasar Amurka ke shan wahala, ƙasar Iran tana ƙara ƙarfi, wanda ya ce a kullum ranar duniya wannan naval blockade ɗin yana ƙara hauhawar farashi ne a ƙasar Amurka, ƙasar Iran kuma yana ƙara mata ƙarfi. Ya ce a yanzu haka dai duk wata yarjejeniya ko wani abu da yake kan teburin sulhu, shi bai ga wani beta deal ba da za a ce ƙasar Amurka tana da shi da za ta ci gaba da jan wannan yaƙi. Saboda haka a matsayinsa na sanata, shi shawarar da zai bada fa, ko da wani irin deal ne, ko da deal ɗin nan zai kai a kwashi maƙudan kuɗaɗe a bawa ƙasar Iran ne, a ba su kawai a gama yaƙin nan a buɗe Strait of Hormuz, duniya ta zauna lafiya. Saboda haka shi yana ma goyon bayan kowane irin bad deal da za a yi da ƙasar Iran, muddin dai wannan yaƙi zai zo ƙarshe. Domin shi a iya hasashensa da hangensa, babu wani abu ƙwaya ɗaya a tebur da yake nuna ƙasar Amurka za ta iya nasara a wannan yaƙi, ko kuma an yi deal ɗin ma ita ce in favor. Saboda haka wannan abu ya kamata a kawo ƙarshensa. To wannan ita ce gaskiyar da wasu ba su fahimce ta ba har yanzu. Sai kuma magana ta ƙarshe kan batun shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, wanda aka ga 'yan kwanakin nan ƙasar Yahudu ta zafafa labarai akan halin da yake ciki, critical condition, saura ƙiris ya mutu, ai an ma ɗauke shi an kai shi asibiti kaza, ai kaza da sauransu. Sai gashi kwatsam kawai wannan shugaba ya ma zo ya yi sababbin naɗe-naɗe har guda 6 manya-manya a cikin ƙasar, wanda aka ce kuma an yi wata ganawa har ta kusan awa 7 tsakaninsa da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian akan siyasar ƙasar da dai abubuwa da suka shafi wannan yaƙi da sauransu, wanda ya kore ilahirin zargi da ƙarerayi suka zo final, suka zo ƙarshe akan halin da wannan shugaba yake ciki. Yanzu dai kowa ya gane lafiyarsa ƙalau, kawai dalilai na tsaro da kuma sabon tactics da aka juya na ba wa waɗancan mutane dama cikin ƙanƙanin lokaci su iya hallaka wani shugaba a cikin ƙasar. Amma maganar wai bai da lafiya ko wani abu, yanzu wannan labari ya zama labarin fake news, babu shi yanzu a kafafen sada zumunta, kuma ba za a ƙara samun sa ba, domin wanda aka ce bai da lafiyar nan saura ƙiris ya mutu, bai zai moru ba ƙafa ba ido, yanzu ya fito ya yi sababbin naɗe-naɗe a ƙasar da suka girgiza ƙasar Amurka. Haka zalika kuma ya gana da shugaban ƙasa har kusan tsawon awa 7. To jama'a wannan shine a taƙaice, a nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullah.